ya kamata mu dinga tambayar kanmu wasu abubuwa cewa mu suwaye, sannan kuma menene makasudin kasancewar mu a wannan duniyar. Duk wani mai hankali ya kamata ya tunani akan wannan. Ku sani, ku gane kuma ku yadda cewa mu baki ne a wannan duniyar. Kowa da akwai adadin kwanakin da aka kwasan masa da zai yi a wannan duniyar. Iyayenmu su ne duniyarmu, abokananmu su ne rayuwarmu, 'yan uwanmu kuma su ne farin cikinmu. Maƙwabtanmu su ne masu shaidarmu, 'ya'yayenmu su ne shaidar alamun wanzuwarmu a duniya. Mu ba su cikakkiyar tarbiyya, saboda haka kowane bugawar lokaci ka ɗauke shi da muhimmanci, sannan kuma ka amfane shi ta kyakkyawar hanya. Ubangijinmu ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Ba za mu taɓa yin cikakkiyar bauta ba in dai ba mu nemi ilimin da zai mana jagoranci wajen sanin yadda za a yi mu bauta masa ba. Mu san ilimin addini da na zamani, kana kuma mu san abin da za mu yi a rayuwar nan wanda zai amfanar da rayuwarmu, sannan ya amfanar da al'ummar da muke rayuwa a cikinta, wanda zai sa su yi alfahari da mu ko da ba mana. Bugu da ƙari ta hanyar sana'o'in da za mu gudanar da rayuwarmu ta yau da kullum. Mu zaɓa wa kanmu sana'o'in da za mu iya, wa'inda za mu dinga jin farin ciki yayin da muke gudanar da su. Sannan haka zalika ta ɓangaren neman ilimi, mu je mu karanci ilimin da za mu iya karantawa, wanda ya daidai da zubin ƙwaƙwalwarmu, wanda ƙwaƙwalwarmu za ta iya ɗauka kuma ta fuskance shi. Kuma ta ɓangaren soyayya, ka yi soyayya da wadda ta daidai da zubinka, wadda kasancewa ba ka yaudari kanka ba idan har ka fara santa, wadda kasancewa adadin samunka zai gamsar da iya riƙe aurenta. Kada ka taɓa kasancewa inda ba a ƙaunarka, saboda in ba haka ba komai mara daɗi zai iya faruwa. Ni ne naku Sinu. Wannan ita ce 'yar gajeriyar nasiha ta a gare ku. Allah ya sa mu dace.